أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم wa barkamu da wannan lokaci. Wannan shine darasin mu na bakwai kamar yadda muka saba kawo muku wannan course. Yau za mu shiga cikin marketing and advertising design, wato types na biyu a cikin jerin types of graphic design. Karkashin wannan types za mu koyi poster, banner da kuma billboard insha Allah. Wanda yake bigina ne ko mai koyo zai fi saukin koya ta yacca idan ya tashi yin design din wata poster ko wani logo ne ko wani dai design din da zai yi zai samu sauki ta yadda zai zana abin da yake so ya design. Idan ya tashi size na poster, wato girman poster nan ko kuma size na wata bana ne ko logo, matakin farko idan yana da wannan design din a cikin wayarsa, misali a lokacin da yake koyo yake son zai yi wannan, zai zana kala, sai ya zo wajen background. Idan ya zo wajen background sai ya ɗauko wannan hoton ya sa a background. Gashi nan ya zo background poster da zamu zana, gata ta zo background. Kun ga yanzu size ɗinta ba sai mu wannan ba, to yanzu tunda size ɗinta ya kammala za mu iya taɓa wajen da aka sa transparent ɗin nan. Kun gani size ɗin na ita kuma poster ta goge, sai ka taɓa wajen color ka sabu background ɗinka. Amma wannan karan yadda za mu yi shine za mu ɗauko poster mu ajiye ta a gefe muna kwafa yadda zai fi sauƙi wa bigina. Gashi nan yana kallo yana design ɗinsa, yana kallo yana design ɗin postersa. Tunda kwafa ne bigina, dole kwafa zai ya kware tukuna zai dinga creating da kansa, lokacin ya koma creative kenan. Yanzu ga tunan ga poster mu nan a gefe. Yanzu wajen background bara mu taɓa wajen color din nan. Idan ku taɓa wajen color din nan sai mutum ya taɓa wajen plus din nan, sai ya taɓa wajen uwagulak din nan, sai zo ya taɓa nan. Gashi ne ya fito wajen background, sai ya taɓa tick. Idan mutum ya taɓa sai ya taɓa god din nan, gashi nan a wancan background din ya fito. Sai kuma nan kas shi kuma shapes mutum zai dauko, sai ya taba wajen plus na sama da inda aka sa shapes nan, da inda aka sa shapes nan. Yau ga shape din da ya fito, sai ku zo nan sai mutum ya taba wajen da aka sa color din nan, sai mutum ya taba plus, sai ya taba wajen again globe din nan, sai ya sake taba poster na bangaren dama, sai ya taba wannan color ta kasa. Kun gani kala ta hau, sai ka taba wajen gut nan, sai ka taba ok, shikenan poster ta hau. Sai mutum ya zo ya seta ta, sai mutum ya zo ya seta shape ɗinsa. Ka dawo wajen da aka sa rotating ka seta, wajen da aka sa rotating ka seta shi tsakiya, ka seta shi daidai da yadda na poster yake. Idan ka seta shi kuma sai kuma nan daga sama sai ka zo ka rubuta, ka dawo wajen kuma da ake rubutu sai ka rubuta IAA fonts. Shi ma ka taɓa good, sai ka zo nan ka nemi kalo ka sa, sai ka je font. Shi ma ga kala font ɗin da muka yi amfani da shi, ga shi nan. Sai ka zo ka seta shi, ɗan rage mai size, rama bashi haka. Sai ka zo ka rubuta and accessories. Shi ma ka danna wajen edit, shi kuma baki ne, sai ka je ka nemi kala shi ma ka sa mai baki. Idan ka sa baki sai ka je wajen font, shi ma ka nemi font ɗinsa ka sa a wajen my font. Ga shi nan ga wanda muka yi amfani da shi, sai ka sa, sai ka zo ka rage mai size. Ka zo ka seta shi, gashi nan. Sai kuma na gaba wannan, gashi nan alama ta swapping da sell da buy. Sai ka taba shi kuma a cikin gallery ɗinka, idan kai downloading zaka je ka ɗauko
duk wanda yake so za mu tura su a cikin group ɗinmu na WhatsApp da na Telegram da channel ɗinmu ta WhatsApp da Telegram. Duk wanda yake so a ƙarƙashin wannan comment na wannan comment na wannan bidiyo, duk wanda yake so sai ya duba ya join zai gani. Idan ka gama ɗaɗɗauko su, kana gama ɗauko su sai ka zo ka seta kowanne. Bayan ka rage mai size, ka rage kowanne size ɗin da za ka seta shi, sai ka zo ka seta kowanne. Bayan ka zo ka seta kowanne, sai ka zo kuma nan kuma inda aka sa quality and affordable ɗin nan, sai ka je ka nemi kala. Idan ka rubuta shi ma sai ka nemi font ɗinsa ka sa shi ma. Bara mu yi amfani da wannan, bara mu je mu yi amfani da rage mai size, ka dawo da shi tsakiya. Kana gama setawa sai kuma ka ɗauko wannan ɗinka gadgets ɗinka, wato su kwamfutan nan da wayoyin nan da komai, sai ka zo su kuma ka jera su ma kamar yadda aka yi wannan. Bara mu taɓa nan. Idan ka gama ɗauko su duka gabaki ɗaya, sai ka zo duk ka rage musu girma, ka rage musu size ta yadda za ka yi amfani da su, ga shi nan. Sai ka zo duk ka sasseta su, ka zo duk ka sasseta su, ka zo duk ka sasseta su. Ka zo duk ka sasseta su. A hankali, a hankali. A hankali, a haka duk za ka samu. Idan ka gama seta su, saboda wannan ma za ka iya sa ka haɗe su guri guda, kai makin ɗinsu. Kana makin ɗinsu shikenan, sai ka danna wajen kwaɗon nan, shikenan ba za su motsa ba daga gurin. Sai ka zo kuma nan ƙasa ka rubuta wajen da aka sa wannan, ga shi nan, contact da kuma location, sai kuma product. Sai ka taɓa wajen plus ɗin nan. Idan ka taɓa wajen a ɗin nan, kana taɓa wajen plus sai ka taɓa wajen pencil, ka goge wannan rubutun, ka sa
product, idan ka rubuta product sai ka zo ka taɓa shi ka je wajen color ka maida shi baki. Idan ka maida shi baki sai ka je wajen font, shi ma ka samu font ɗin da ya kamata ka sa mai sai ka sa mai, sai ka je wajen kuma background ɗin nan wajen da aka sa T ɗin nan ka taɓa, sai ka taɓa nan ka sa mai background sannan ka seta shi, gani sai ka zo ka seta shi. Shi ma wannan ga wannan ɗin da suke karkashin product ɗin su ma ka je ka samu musu color, su ka sa musu wannan, sai ka je hima wajen background, in ka je wajen background shi ka sa musu baki, su ma shi kenan. Za kuma ka iya ƙara mai faɗi ta sama ko ta ƙasa wannan background ɗin, wannan gashi nan ɓangaren hagu ga ɓangaren dama, sai kuma nan ta ɓangaren sama ƙara mai girma ta ɓangaren sama, yi wannan ƙara mai girma ta ɓangaren ƙasa, sai ka taɓa tick, in gani ya ƙara faɗi. Shikenan sai ka samu dai ka seta shi dai yadda zai yi. Da ka gama wannan sai kuma wajen contact da kuma wannan location, sai ka je shi ma kai adin icon naka na location da kuma na contact. Gashi nan za ku ga an sa WhatsApp, na WhatsApp ne ko kira, to bara mu adin na WhatsApp. Sai ka je cikin gallery ɗinka ka ɗauko wannan ɗinka icon ɗinka na WhatsApp. Idan ka ɗauko su sai ka seta su, sai kuma ka je wajen da za ka yi ɗauko rubutu, ka rubuta lambar waya. Idan ka rubuta lambar waya sai ka je wajen location ɗin ka rubuta kuma address na wannan guri naka da kake sayar da waɗannan abubuwa. Sai ka zo ka ɗauko address ɗinka ka seta shi. Idan ka seta shi sai ka ɗauko contact ɗinka shi ma ka seta. Gashi nan duk wanda ya tashi ne maka zai neme ka ta WhatsApp ne, tunda ka sa icon ɗin WhatsApp. Idan ka sa kuma icon na kira shi ma za a neme ka. Gashi nan wannan kuma da kowa ka sa alama ta location zai neme wajen da location ɗinka yake. Gashi nan mun kammala flyer mu complete, sai kowa ya dage tutorial. Za mu tura wannan flyer a cikin channel ɗinmu na WhatsApp da kuma channel ɗinmu na Telegram da group ɗinmu na WhatsApp da Telegram duka za mu tura, sannan kuma za mu yi posting a shafinmu na Facebook, YouTube, TikTok da dai sauransu. A nan ma in ka gani za ka iya ɗauka ka je ka koya kai tutorial da kanka. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau, sai ka taɓa wajen saving ka yi saving ɗin. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau, sannan kada a manta da like da share da comment, sai a yi mana subscribe na channel ɗinmu, sannan a danna ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Ga masu tambaya a yi mana a comment. Idan kuma ba da kai aka fara wannan course ba, akwai link na group a comment na farko, sai a yi joining domin tambayoyi. Kuma muna da website na karatu, sai a ziyarta domin karatun darasin da muka yi a baya da sauran karatuttuka. Address ɗin website ɗinmu shine iaatechhub.name.ng. Sai mun haɗu a cikin darasi na gaba. Bisalam.